da gida Muhammadu Rasulullah. Idan baka kama wa manzon Allah ba ka san ba ki gaskiya to dole sai mai gobe su buɗe duhu kai ni dai mai gidan ta buɗe duhu Annabi Muhammad Rabbi sarki ta kai ke farawa kai magani ilani shugaba na halitta da ke dukkan wakewa godiya zan kara gare ka sarki kyauta ga kan gano na ta dimita ta godiya ta Allah na ta tattara ta don kusa albarka cikin gaban dai Annabi Muhammad an furta da salati da shugaba ma wanda annabin gayu annabin samari ga ka ya Rasulullah annabin nufani girinka gidan shugaba annabin kai dai ya Rasulullah Abubakar Sadiku ya fi soyawa ba Umar al-Faruku san kai shi a gaba Usman Zinuraini mai sunan baba sannan baban Shurafa'u Shehu na Tijani shugaba na waliyai Shehu na Tijani mai gidan sofa Shehu na Dina Kodi idan ka sai kai tsaye cewa ya kawai na da kai daidai ya bayyana annabi Muhammad ya ma'aikin Allah ya siya hutawa kai ka ce kuma Allah za mu zama shanawa kun kawai Allah ne igiyar kamawa karka barkan abuwa ko ya annabi ya Rasulullah kai ka zamto yiwuwa mai kore dukkan zafi kai kake yin abuwa kafin kowa ƙarfi ya Habibullahi annabin kudusiki an gidan Jibrilu mai gidan Jibrilu mai gidan Jibrilu mai gidan Jibrilu wallahi kai ne mai gidan Jibrilu har abada kai ne mashallah ba komai sai Muhammadu Rasulullahi shugaba san ka nake babu mai canza ya halittar Allah ni kana birge ni kai kake da isa lamarin da ka rane wanda Allah sai kan san Allah shi ke nan lamana Allah ya ce kake mai barkushe dukkan kafirci ko a dacama annabin mu bai zalunci ya fi kowa imani garkuwar mahalici ya amirin mu'mini da annabi kai ne ya manzala ya fi kowa karfi wata manzona ya saka wutan Allah da wanda da rana kai kai ka da maza ya mara da raina ya masoyin Allah
ce duba Allah za ka san sharawa don kabin Allah ne igiyar kamawa barka barka wanda barka da bane ai gida sabbi ya matsala ai gidan jibrilu annabi kai gidan jibrilu annabi kai Rasulullah